kike lafiya kalau ya su mama suna lafiya alhamdulillah am kin san me faru ina gida ne na rasa ne ke damu na wallahi sai na tuna ke ce ban gani ha sai ce to bari ita so yanzu in gurbi Nagode. Akwai matsala fa? Kace matsala kuma. Sai ina jin shiruwa. A to ba wani matsala ba sai na shigo na karɓi ruwa ko? Ba matsala? Mhm, ba wani matsala. To albina nagode sosai. Mhm. Sai in da ke albi san dai na kishirwa. San ba da komai a bani ke ki zaman irwa. In ba ki duniya albi bazana rayuwa albi albi da kici bibi bibi ruhi da kici yalla sayar kici albi ke sani nishadi idan ina kallanki sai in ji kamar in fadi san zo mu je da ke albi ki mini tadi bibi kikyawa mai kalar birgewa Allah ya banke albi na dace Allah ya bani ki albi na gama dacewa Allah ya banke albi na fada na ga Bani babu damuwa dan farin ciki albi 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 na kici baby baby ruhi na kici sai ta ne nan tana busy tamalu wana kinzo kina busy haka kinzo kinzo na kasa Albi, Albi, Albi. Mune Albi. Dalla ki tasi dalla na neman ki zo ki sayo dusa. Je so me? Dusa siya makuya. Dusa. Akan dusa ina cikin mafarki na mai dadi. Dani da Albi na ga lokacin in sayo dusa, ka ci uban ka da kai da dusar, ba za a su ba. Ke ma kin si uban ki da kai da Albi. Albi da kike daga? Uban siya si uban si Albi. An zage shi. Wani ne si? Rayuwa ta zuciya ta kike zagi?